danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora. Wata rana wani mutum baƙo ya zo shagon wani wanzami, ya leƙa ya ce mar, wanzam, mutum nawa ne suka rage a yi mini aski? Wanzam ya waiga cikin shago ya kalli layin mutanen da suke tsibe suna jiran a yi musu aski, ya kalli mutumin ya ce, kai, zai kai aƙalla awa 2 kafin layinka ya zo. Sai mutumin nan ya juya ya fita, bai ce wa wanzam komai ba. Haka nan bai ƙara dawowa ba har wannan ranar ta wuce. Bayan kwana ɗaya sai ga wannan mutumin ya sake dawowa shagon wanzam. Yana dawowa shagon wanzam ya leƙo ya ce, wanzam, mutum nawa ya rage kafin in zo in samu a min aski kafin layina ya zo? Wanzam ya ƙara waigawa ya kalli ɗumbin mutanen da ke jiran a yi musu aski, ya kuma dawo ya kalli wannan mutumin ya ce, to, a yanzu dai aƙalla awa 1 za ta isa layinka ya zo. Nan take mutumin nan ya ce, na gode, sai ya fita, bai ƙara dawowa ba. Haka wata ranar ta ƙara dawowa, ya ƙara leƙowa ya ce, wanzam, kafin zai ɗauke ni lokaci tsawon wani lokaci in jira kafin layina ya zo a min aski? Wanzam ya ci gaba da bashi ansa. Haka aka ci gaba da maimaitawa kowace rana. Duk ranar da mutumin ya leƙo sai ya ce, wanzam, zai ɗauki wani tsawon lokaci kafin layina ya zo a min aski? Sai wanzam ya bashi lokaci, sai mutumin ya fita. Haka aka yi ta maimaitawa har tsawon wata ɗaya. Wata ran dai wannan abun sai ya ishi wanzamin, sai wanzamin ya kira wani abokinsa. Wannan mutumin yana zuwa ya ce, wanzam, yanzu zai ɗauki kamar awa nawa kafin layina ya zo a min aski? Wanzam sai ya ce mai zai ɗauki awa 2. Sai mutumin ya ce, na gode, sai ya fita. Hakan kuma ya sanya wanzam ya juyo ya kalli wani abokin shi ya ce, kai, Amadu, tashi da Allah ka bi bayan mutumin nan a sulale ba tare da ya san kana bin shi ba. Kaga wai daga ina yake tasowa ya zo nan wurin takanas domin ya tambaye wani tsawon lokaci zai ɗauka kafin a yi mishi aski, kuma ya fita ba tare da ya tsaya an mishi askin ba. Don haka sai Amadu ya tashi ya bi wannan mutumin a sulale. Mutumin yana tafiya, Amadu na bin shi a baya. Shi ko mutumin bai san cewa ana bin shi a baya ba a wannan ranar. Can lokacin da ya shiga lungu da saƙo ya yi kwanoni da yawa, kawai sai ya gashi a ƙofar gidan wanzam. Mutumin ya tsaya yan waige-waigen shi sai ya shige gidan wanzam ya turo ƙofa. Ganin haka sai Amadu ya juyo da gudu ya dawo wajen wanzam. Yana shigowa shagon wanzam yana ta ƙyalƙyala dariya abinsa. Wanzam sai ya waiga ya kalle shi ya ce, abokina, yaya aka yi ka dawo kana dariya? Nan take Amadu ya murtuke fuska kuma ya fashe da kuka. Ba kukan komai yake ba face kukan takaici. Ganin haka ne yasa hankalin wanzam ya tashi sosai. Ya ce, Amadu, me ke faruwa ne? Ka gaya min dan Allah, me ka gani? Sai Amadu ya kalli abokinsa wanzam ya ce, mutumin nan duk ranar da ya zo ya tambayi lokacin da ya rage kafin layinsa ya zo ka masa aski ka gaya mishi, idan ya juya ya fita bai zamewa ko ina sai a gidanka.